yasa ba a yi masoyayya biyayya a lokacin da take rinjayar masoya? Idan da a ce ana yi mata biyayya, ba za a dinga haɗa soyayya sama da guda ɗaya a cikin zuciya ba, ko kuma yawan cin amana tsakanin juna ba. Misali ko a halittun Allah, idan mun duba cewa rana guda ɗaya take a sama, kuma duniyar namu guda ɗaya ce tal. Soyayya guda ɗaya ce a cikin zuciya. Yarda da amana suna zuwa ne a lokacin da soyayya take gudana tsakanin masoya. Idan da soyayya tsakanin juna, dole sai mun yi haƙuri, juriya tare da riƙe amana. Ina magana da babban murya, ku ji ni masoya, don Allah